To za ka iya ta ne? Kai wannan rawan yan Chinese ne. To shi zan ce ana san ba za ka iya ba shi zan ce. A'a ka fa samu matsala. Ka matsala da wani. Wallahi na cikin kamar uban shi. Ai ka da mutuna ne haba. Kai na kama gadan nan. Wallahi haba. Kajera zo nan. Bari ma fakar da wani. Ka ganin layin gaba ɗaya akwai sojoji. Ka daina irin wannan harba-harban fa. In ka je ka harba wani wallahi ba za ka gani bai dai ga takalma na. Kana mutanen gurin. Oke haka za ta Kana wuce. Ku ci gaba da yi. An za mu tsoraci. Ashe abin da ya faru ke dan gajeri. To rona. Kai ma yadda na ce ka daina wannan gwaisi din. Ka daina wannan gwaisi din. Ka ƙi. Amma fa ka bugu. Sannan abokina ya zai ki dole in yi jinyar ta ai. Kai da na ce ka daina gwaisi ka gida shi ka je ka harba soja. Sannu. Wala mai faga ka ne. Ana tambayan ka za ka iya maganin ko ba za ka iya ba. Haɗari ne wallahi. Ƙarya yake yi soja ya tokara aka ne wannan duka. To Allah ya kyauta. Sannu.